Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokacin. Darasinmu na yau za mu koya yanda za ku dawo da duk wata namba taku da ta ɓata a cikin wayarku. Ko an sace wayar ne ko kuma layin ya samu matsala kuka rasa namba ko wani ya goge. To insha Allahu in dai kun taɓa buɗe Facebook da wannan layin to insha Allahu duk wata namba da kuka rasa za ta dawo. Ku dai ku biyo mu a cikin darasinmu na yau daga farko har ƙarshe don nuna muku. Barkanmu da dawowa. Farkon abin da ya kamata ku yi kai tsaye link ɗin za ku taho description ɗinmu ku ɗauka. Saboda ta wannan hanyar ne kaɗai za ku iya ɗaukar link ɗin kai tsaye. In kuka zo cikin description ɗinmu kar ku manta da danna mana alamar subscribe da like da share. Mun gode. So kamar yadda kuka kalla a nan shine description. Idan muka taɓa wannan alamar ita take rufe description gashi nan. In muka taɓa za ta buɗe. Gashi nan kamar yadda kuke gani a ƙasa na yi sallama na yi bayani akan shi link ɗin. Ga link ɗin nan da na taɓa ya nuna alamar zan iya shiga in yi downloading. To kai tsaye bari mu shiga kan link ɗin kamar haka sai mu taɓa link ɗin haka. So kamar yadda kuke gani ga link ɗin nan na shigo shi kai tsaye. A lokacin da kuka zo buɗe link ɗin na riga na taɓa buɗe wannan link ɗin. Shi yasa ba su ce min in sa password ɗina na Facebook ba. Sai ku samu password ɗinku na Facebook wanda kuke amfani da shi. Cike email da password shine zai ba ku damar ku buɗe cikin Facebook. So gashi nan za ku gani delete all contact. A nan in na goge ba zan ƙara samun wata namba ta ba. Kuma amma kuka duba a ƙasa za ku ga duk wasu nambobi na layi na gaba ɗaya ko shekara 10 layin ku ita yi da ɓata. In dai kun taɓa buɗe Facebook da wannan layin so direct kuna tashi kuka sa password ɗin Facebook ɗinku duk wata namba ko ɗaya mutum ba zai rasa ba. Ta wannan hanyar ya fi mutum ije isha wahala ko wani abu ɗaya take da mutum ya aje nambobi a Gmail. Yanzu gashi duk wata namba da nake da ita a cikin layin nan idan kuka duba duk za ku kalle su kuma wa'innan nambobin akwai wa'inda ma babu su a cikin contact ɗina yanzu haka. Sai dai idan na so zan dawo da su kan contact. So wannan hanya ce mafi sauƙi da mutane za ku iya dawo da duk wasu nambobi da kuka rasa. Mun gode da biyo mu da kuka yi kar ku manta da danna alamar subscribe. Ku tura wa abokanku saboda su ma za su ƙaru da wannan bidiyon matuƙa. Wani yana da nomban da ba zai ƙara samun ta ba in ma an yi mai nisa ko wanda zai iya bashi nomban baya kusa da shi. So idan ki samu wannan darasin zai ji matuƙar daɗi kuma zai muku godiya. Insha Allah mun yi alƙawarin za mu rinƙa kawo muku shirye-shirye wa'inda za ku ƙaru da su. Kar ku manta da link ɗin application ɗin na ce na ajiye shi a cikin description kamar haka. Kamar haka yadda in kuka shigo cikin channel ɗina kai tsaye gashi nan za ku ga El Faruk. Idan kuka je sama ga alamar link ɗin nan da nake magana a kai sai ku taɓa ta ku danna ta haka. So in kuka yi ƙasa ga link ɗin application ɗin in kun duba ta cikin shi muka shiga cikin application ɗin. So don Allah kar ku manta da danna alamar subscribe da share da like ku tura abokanku. Mun gode.